Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai albarka. Wannan channel tamu mai albarka tana yi ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba, wannan channel tamu mai albarka tasha ce da ta ɗauki kawo mana ingantattun haɗi a ɓangaren mu'amalar aure mace ko namiji, wato jima'i. Wannan tasha tamu mai albarka ba ta tsaya iya kawo haɗin magunguna kawai ba, ta haɗa da kawo mana ingantattun shawarwari kuma muhimmai a ɓangaren wayar da kai na mu'amalar aure wato jima'i. A yau wannan tasha tamu mai albarka tana ɗauke ne da guzuri wa 'yan uwa maza a ɓangaren maganin girman gaba da ƙarfinsa da kuma saurin inzali. Wannan haɗi da za mu yi magana a kansa tabbas haɗi ne ingantacce kuma yana da ƙarfi sosai. Ina fatan za a mai da hankali a saurara yadda ya kamata, saboda wannan illoli guda uku tabbas matsaloli ne da suke taka rawar gani a ɓangaren rayuwar aure, mu'amalar aure wato jima'i. Saboda haka abubuwan da za a nema abubuwa ne masu sauƙi kuma kowa ya san su, ba su da wahalar nema kuma ga sauƙin haɗawa. Yadda za ka magance matsalar inzali da wuri shi ne ta hanyar amfani da maganin gargajiya na asali wanda babu ƙwaya a cikinsa domin samun ingantaccen kuzari na har abada. Wannan hanya za ta magance maka matsalar raunin gaba, saurin inzali, ƙarfin gaba da kuma dattin mara. Abubuwan da za a nema su ne guda uku: akwai namijin goro, akwai tafarnuwa, sai kanumfari, akwai citta mai kogo abu huɗu. Zan ƙara maimaitawa: akwai namijin goro, tafarnuwa, kanumfari, sai citta mai kogo. Yadda za a haɗa shi ne, idan aka samo namijin goron sai a busar da shi, sannan a samu 'ya'yan citta mai kogo, sai a samu tafarnuwa da kanumfari a haɗa a dake su sosai su yi laushi. Za ka iya zubawa a cikin zuma ka rinƙa shan cokali sau 2 a rana. Za kuma ka iya sha a cikin nono ko madara ta ruwa cokali 1 sau 2 a rana tsawon sati 2. Amma kafin ka fara ganin aikinsa sai ka yi kamar tsawon kwana 3 kana sha, domin yana bin jiki. Sannan kuma akwai sharaɗin shi ne, idan har ka taɓa samun kanka kana aikata istimna'i, wajibi ne ka nemi maganinsa kafin amfani da wannan haɗi. Ba zai aiki ba matuƙar ka taɓa aikata istimna'i. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.